رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله زامو تقبل كراتون تفسير القرآن من جرما daga inda muka tsaya a darasin da ya gabata don ba amince ba a jiya mun tsaya ayar da Allah maɗaukakin sarki yake magana akan wato masu rasuwa ko wanda ya ga alamun mutuwa ya yi wasiya zuwa ga matan shi na a ba su wurin zama da abinci na tsawon shekara guda, wanda mun ji maganganun malamai masu yawa akan wannan matsala na cewa an shahi wannan hukunci. To a nan muka tsaya, insha Allah za mu ci gaba shi ma har yau wajiya da wata magana mai kama da irin ta wadda mun kai baya, wato ita ce bayar da mutu'a waccan ainihin wato ga wadda an ka saki a dan samu wata yar kyauta a yi mata, kamar yadda muka karanto shi baya ga wadda an ka saka ba tare da an ainihin wato biya sadaki ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walil muqallaqati mata'u. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. Allah maɗaukakin sarki ya ce mata'un bayar da jin daɗi, wato wata kyauta mai daɗaɗa rai ta tabbata lil muɗallaqati ga matan da an ka saki, yu'dinahu da mazaji za su ba su wannan kyautar bil ma'rufi da abu mai kyawu. Abinda aka mihi da bil ma'rufi shine bi qadaril imkan, ko wani mutum bayan ya saki matar shi saki guda ko saki biyu to ya samu wani alheri ya yi mata haƙƙan, kuma wannan abu ne wanda yake wajibi ya fa'aluhu al-muqaddaru, wanda adda iko ya aikata shi alal muttaqina ga masu tsoron Allah. kararrahu an maimaita wannan magana liya ummal mamsusati aidan, domin wannan hukunci ya game da matar da an ka sadu da ita. izil ayatu sabiqa, domin waccan aya da an ka karanto baya fi gairiha ana magana ne ga wadda ba a sadu da ita ba. Waccan Allah ta'ala yana cewa ainihin wato wa iza ballaqtumun nisaa min qablu an tamassuhunna wa lam tufridu lahunna fariida famatti'uhunna 'ala al-musi'i qadaruhu wa 'ala al-muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf haqqan 'ala al-muhsinin. Waccan ana magana ne ga wadda an ka daura ma aure da mutum ba a yanka sadaki ba, bai sadu da ita ba, kuma sai ce ya sake ta. To nan kuma ana magana ne da ake zanne tare da ita sai zan an sake ta, to ba a kyale ta haka nan, sai an dan samu wata kyautatawa an yi mata. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون. كذلك هكذا أي كما بين لكم ما ذكر، كما يدعى الله يبين muku waɗancan abubuwa da an ka ambata min ahkami talaq na hukunce-hukuncen saki wal idat da hukunce-hukuncen iddodi. yubayyinu Allahu lakum ayatihi, Allah yake bayyana muku ayoyi ne la'allakum nan cewa ku ta'qilun, ku za ku hankalta, ai ta tadabbaruna, ku zama masu kula ga abinda Allah ya tsara muku na dokoki. na'am. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله الموت ثم أحياهم قال لهم الله موتوا
فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. نعم. wannan aya da an ka karanta wani labari ne Allah subhanahu wata'ala yake ba mu ga wata ƙadiyya da ta faru ga bani Isra'ila, wato su ne abin nan Yahudawa, a wani lokaci da Allah subhanahu wata'ala ya jarabce su da alluba. Ana ta samun mace-mace, to su kuma ba su son mutuwa, sai suka yi kansu hukunci abinda ya kamata shine su baggarin tashi su koma wani wuri har ainihin wato wannan alluba ta wuce sannan su dawo. da suka hita suka baggarin suka koma wani wuri can suka tattaru. Bayan sun tattaru sai Allah subhanahu wata'ala ya ɗauke rayuwarsu, duk sun ka mutu. in ya so a ga ta gudu shikenan. to daga baya sannan sai Allah ya sake mai musu da rayuwa ya tayar da su. Allah maɗaukakin sarki ya ce alamtara, haƙiƙa ka sani ko ka gani. Shi wannan alamtar istifhamu ta'jilin, tambaya ce ta mamaki, wata shawiƙi ila istima'i ma ba'dahu, da kuma sanya shauƙi ga jin labarin abinda za a waɗi bayan wagga tambaya. Ai alam yantahi ilmuka, ashe ilminka bai kai ba, baka sani ba, ilallazina zuwa ga mutanen nan da kharaju suka hita min diyarihim daga gidajensu, wahum ulufun alhali su dubbai. Shi ulufun jam'u alfin, jam'i ne na dubu guda, wato in dubu guda ce sai a ce alfun, amma in suna da yawa sai a ce ulufun. wakila arba'atun, an ce sun kai 4,000, au samaniyatun ko 8,000, au asharatun ko sun kai 10,000, au salasuna ko mutum 30,000, au arba'una ko kuma mutum 40,000, au saba'una ko kuma ainihin wato mutum 70,000. wato akwai ruwayoyi da ake da hilafa akan adadin yawan dubban mutanen. wakila an ce jami'a alafun, an yi jam'in dubbai, ai muta'allifu na ababen tattarawa, wato ka ƙa'idin, kama wato ƙa'idin wa uqudun, wato ƙa'idin mai ƙullawa, wa uqudun da abin ƙullawa. wahum ahlu dawirdan, su waɗannan mutane na bani isra'ila mutanen wani gari ne da ake ce ma dawirdan. abin da yasa sun ka bar garin nasu sun ka hita da wanga adadi mai yawa, sun yi haka nan ne hazara lamauti, don tsoron mutuwa, don gudun mutuwa. shi hazara mafa'ulun lahu. wahum qaumun min bani isra'ila, wasu mutane daga cikin bani isra'ila. wa qa'adda'una bi biladihim, alluba ta samu garuruwansu. fafarru sun ka gudu. wa umiru bil jihadi, an ka umarce su da jihadi. fafirru sai sun ka gudu. wato jaraba ya buce ta same su. jaraba ta farko ta hita a yaƙi, kuma shi yaƙi yana tattare da haɗarin mutuwa. da ba su tahi ba kuma sai aka jarabce su da alluba, mutanen garin an kai ta mutuwa, don haka sai sun ka hita ainihin wato hazar al-mauti, don gudun mutuwa. wa qala lahumullahu, sai Allah ya ce masu mutu, ku mutu. fa matu, sun ka mutu mautata rajulin wahidin, irin mutuwan mutum guda. ana babu wanda ya gasar da wani ya mutu, gabaki daya lokaci guda Allah ya karbi rayuwarsu. min gaira illatin, ba tare da wata rashin lahiya ba. bi mashi'atin lahi, mutuwa ta same su wato bisa ga yadda Allah ta'ala ya so. ka ƙaulihi, kamar yadda Allah yake cewa
iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Idan Allah ya so abu zai ce ma abun zamo sai abun ya ta zamuwa. Wakila an ce nadahum bihi malakul jibal, wato mala'ikan duwatsu ya kira su, wa usnida ilallahi, sai an ka danganta cewa su mutu zuwa ga Allah, wato da an ka ce faƙala lahumullahu mutu, sai Allah ya ce musu ku mutu. Ma'ana wai shi mala'ikan an ka ba aikin an ka ce su mutu, amma sai an ka ce Allah ya ce ku mutu, la'annahu al'amiru, domin Allah shine mai ba da umarni. An fahimta ko? Wato kamar inda Allah yake cewa Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, Allah shine ke karɓar rayuka lokacin mutuwarsu. Amma kuma wani wuri sai Allah subhanahu wata'ala ya ce ainihin wato ya tawaffakum malikal mauti, mala'ikan mutuwa shi ke karɓar rayukanku. Nan kuma Allah ya ce shi ka karɓar rayukanku lokacin mutuwa, nan kuma an ce mala'ikan mutuwa. To duka dai abinda wannan ka nuhi ba wani abu ne ɓoyayye ba ko mai rikitarwa ga abinda an ka sani. Wato kamar yanzu idan wani gwamna ya yi aiki, to kaga zai ce shi ya yi aikin, ko kuma a ce gwamnatin wani ce ta yi wanga aikin, amma watakila har an ka gama aikin bai zo wurin ba. Wasu ne ka aikin, wasu injiniyoyi ne da wasu lebarori da wasu mi su sun ka zo sun kai aikin, amma tun da shi ya ce ayi kaga sai a ce shi ya yi. To haka Allah subhanahu wata'ala idan za a karɓar rai akwai mala'ikan da ya wakilta ya ɗora mu wannan aiki, to wannan mala'ika shi ka zuwa ya karɓi ran, ana ce mai malikil mauti. To wannan mala'ika na mutuwa in ya zo ya karɓi rai yana zuwa ne da umarnin Allah, don haka wani lokaci sai Allah ya ce shi ya karɓa, wani lokaci kuma sai Allah ya ambaci sunan mala'ikan da ya sama wannan aiki. To a nan wurin Allah maɗaukakin sarki ya ce ainihin wato abin nan, Allah ya ce masu ku mutu, ma'ana wannan mala'ikan na duwatsu shi an ka ba umarni ya ce su mutu, tahawilan wa takhawifan, wato abin nan don juyarwa da kuma tsoratarwa. Bayan an karɓi rayuwarsu sun ma'ahayahum, sannan Allah ya rayar da su ba'a da samaniyata ayyamin bayan kwana 8, au a kasara ko mahi yawa daga kwana 8, bidu'a nabiyihum, saboda annabin wannan zamani nasu ya roƙi Allah da Allah ya tayar da su. Shi wannan annabi an ce suna ne Hizqilu bi kasratil muhmala, wato ana yi ma ha'un din nan wasali ƙasa a ce Hizqilu, wal qafu da qafu wasu kunil wa zai da yi ma da ɗaure zayyun. Fa'ashu, bayan an rayar da su bayan kwana 8 da kashe su an ka tayar da su, kuma daga baya sai Allah ya sa sun ka rayu daharan zamani mai tsawo, amma cikin wagga rayuwa tasu alaihim asarul mauti, Allah ya basu da alamun cewa waɗanda sun taɓa mutuwa. La yalbisuna thawban illa ada kal kafani fil rasmi, babu wani tuwa da za su ɗunka su sa face da sun sa shi sai Allah mayan masu da shi sigar likawani. Haka sun ka zama. Warra'iha, da kuma duk turaren da sun ka sa, duk kayan ƙamshin da sun ka sa, sai su canza su rinƙa warin gawa ga jikinsu. Wastamarrat fi asbadihim, kuma ga halayya ta ci gaba har zuwa ga jikokinsu. Inna Allah, lalle Allah la zu fadalin ma'abucin falalali ana nasu ga mutane, haisu a hayahum, yayin da Allah ya raya su, liya atabiru, domin su lura, wa ƙassa alaikum halahum, ku kuma al'umma annabi sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya ba ku labarin su, litastabsiru, domin kuma ku yi hankali, domin ya zama muku izina, ku zama masu hankali, ku iya gane cewa ba a iya tsere ma ƙaddara Allah. Yan uwa musulmi, a cikin wannan al'amari akwai hukunce-hukunce masu yawa na abin da ya shahi alloba idan ta sauka ga wuri. Nan kun ga su waɗanga sun gudu sun tafi da nuhin su tsere, to amma sai Allah ya gwada masu to ai wanda a cikin garin alloba sai Allah ya so ya mutu yaka mutuwa, haka kuma wanda a wani wuri bai iya tsere ma mutuwa in Allah ya kaddarta mashi ita.
don haka da sun ka gama gudun nasu sun ka sun ka taru wuri guda sai Allah duk ya karɓi rayuwarsu don Allah ya gwada musu gudun bai iya tsirtar da su. Don haka wannan wata shari'a ce da wani hukunci na wasu al'ummai da sun ka wuce na bani Isra'ila. To mu al'umma annabi sallallahu alaihi wasallama menene hukuncin mu idan alloba ta sauka ga gari? Zanne za mu yi har ta kashe mu, ko ko gudu za mu yi kamar yadda sun ka yi? To in mun yi gudu muna iya tsere mata ko ko ba mu iya tsere mata? To kaga mu muna da namu hukunci. Wata rana sayyidina Umar radiyallahu anhu ya tashi zai tahiya zuwa Sham, wato abin nan Yaman, ba Yaman ba Sham, Syria ta yanzu. To bisa hanya sai labari ya zo mai garin akwai alloba ana ta mace-mace. sai da na Umar ya tsaya, sai sa aka zaɓo mai wasu daga cikin sahabbai waɗanda yake tare da su, sai ya yi mitin da su, sai ce to kun ji abin da ka faruwa a garin da za mu, mi a shawara, mu tahi ko mu koma? Daga nan su waɗannan sahabban sun ka ce gaskiya su ba su da wata amsa, ba su san abin da za su cewa ba. Sai ce to su tashi, sai sa an ka kirawo mai wasu kuma ya zanna da su, da ya zanna da su su ma ya tambaye su, ya ce ainihin wato mi a shawara. Su ma dai sun ka ce ba su san abin da a shawara ba. Yana fata an gane. To daga nan sai sayyidina Umar ya yanki shawarar bari ya koma kada ya shiga garin. To amma yana tunanin wanga mataki da zai ɗauka ya dace da shari'a ko bai dace ba. To ana nan sai ga wani sahabi wanda shi da wancan zama na farko da na biyu duk bayanan, da ya zo ya isko matsalar da ake cikinta, sai ya zo ya ce masa sayyidina Umar, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ana alloba ga gari, baƙo wanda baya cikin garin kada ya shiga, shi kuma wanda yake cikin garin kada ya hita, wanda a ciki kada ya hita don gudun mutuwa, shi kuma wanda bai shiga ba shi kuma kada ya shiga. sai da na Umar ya ce to alhamdulillah wanga tunani na shi ya yi daidai da abinda manzon Allah ya hukunta. Shi kenan an ce a juyo, sai wani kuma shi kuma hayoje daga cikin sahabbai sai ce masa sayyidina Umar, afiraran min al-maut ya amirul mu'minin, ya kai sarkin musulmi, to in mun ka koma muna gudun mutuwa ne in ka ce mu koma gida? Sayyidina Umar ya ce wallahi da ba irin ka ne yawa ga magana ba da ya gane kuri ne, amma kai a matsayinka ba zan ce ma komi ba, a ce ga abinda manzon Allah ya ce haka ce wani abu. Don haka tunda annabi ya ce ba a shiga garin da adda alloba, to ba za mu shiga ba. Ya ce bari in tambaye ka, yanzu idan kana da raƙumma ko bisashe, idan ka zo da su kiyo, sai ka zo ka isko wani wuri hako inda ba ciyawa, sai ka raba shi ka wuce ka ta inda adda ciyawa, ka kai su sun kai kiyo, mi yasa ka baro wurin da adda hako ka kibarin su wurin ka kai su inda adda ciyawa? nan wurin hakon nan ba su iya samun abinci in Allah ya ba su, amma ka baro shi ka ta inda adda ciyawa? ya ce to don haka kaga kenan baro wadda za mu yi nan wurin ba yana nuhin mun tsere ma mutuwa ba ne, illa dai muna ganin ga inda alheri yake, kamar yadda manzon Allah ya ce a kada a shiga, don haka ba za mu shiga ba. Don haka sai suka juye wasu. Wannan ita ce ƙa'ida. Yanzu ga matsalar da ake magana ta korona ga malaman musulunci na ƙasashen duniya da sun yi tsayensu kanta, da dukkan sai a huta. Ina fata an gane. In suna inda ana iyawa, to rashin ba iyawa ne dole sai aka koma ana bin ƙa'idojin turawa. Kuma shugabanni na ƙasashen duniya
dama duk tsarin da turawa sun ka kawo yanzu shi daidai, shi da girma. Don haka ko ina sai ya zama da cewa da kasashen musulmi da na kahirai duk tsari guda aka bi yadda aka tunkara ita wannan alloba ta corona. Ina fata an gane. Wato abin nuhi anan shine cewa wanda duk ya hito garin da an ka san akwai wannan cuta to a hana shi shiga garin da babu ta, shi kuma wanda Allah ya yi a hana shi shiga garin da ake da ita. To kaga wannan aiki ne ja, saboda mutanen gare ba 'yan kaɗan ba ne. Don haka kenan aikin da aka gwamnati ko gwamnatoci shine ainihin wato a tare tashoshi da airport na jiragen sama, wanda duk ya zo sai an auna shi. In yana da abin nan yana ɗauke da abin nan virus na corona a hana shi shiga cikin al'umma, a keɓance shi. In ya so illahi yake a bari ya shiga. Shi kuma wanda zai hita ya wata ƙasa illahi ya lau yake kuma an san ƙasa akwai corona sai a hana shi zuwa. Wannan ita a ƙa'ida, amma ba a ce da lahiyayye da mara lahiya ba duk a yi masu bugun ɗayan kaɗe, a ce a rufe kasuwa gaba ɗai da lahiyayye da mara lahiya, a hana shiga garuruwa da lahiyayye da mara lahiya, a rufe makarantu da lahiyayye da mara lahiya, duk gabaki ɗaya ba mutane bugu guda. To wannan shi ya kauce ma waccan karantarwa ta abin da ya zo ga shari'a. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu goga cuta, ya ce la'adawa, ba sanya cuta, ba wani wanda ya isa ya sanya maka cuta. Sai wani ba ƙauye daga cikin laraba sai ya miƙe ce, ya rasulallah, muna ganin raƙumma lahiyayyu idan wani mai ciwon garje ya shiga cikinsu duk sai su kamu da wannan ciwon. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to wa ya samu na harkon? Shi na harkon wa ya samai? Ya ce Allah ya ce to shi ya samu sauran. Ina fata an lura. To sannan akwai kuma wani hadisi wanda shi kuma ka nuna mai cuta wadda ke iya wato yaduwa a cikin al'umma, to a keɓe shi da shiga cikin lahiyayyu don kada wannan cutar ta yi tasiri zuwa ga wayansu. Kamar inda wato aka rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka ga mai ciwon kuturta to ka yi gudu kamar yadda kake gudu in ka ga zaki, yadda kaka gudun zaki ya canye ka, to haka in ka ga mai ciwon kuturta ka yi nesa da shi don gudun wadda wannan cuta ta same ka. To duk in mun ka tattara waɗanga duka bayanan, babban abin da an mahita ga mutum shine idan akwai cuta mai yaduwa in ka san inda take kada ka shiga. Ina fata an lura, amma tare da aƙidar cewa wannan ba shi zai hana wannan cuta ta same ka ba, tare da aƙidar ƙudurce cewa idan Allah ya ƙaddaro ma wannan abu ya same ka zai same ka, kada ka ɗauki cewa wannan gudun shi zai maka maganinta. Wannan shi abin da ainihin ya kamata duk wanda ya ga wani abun gudu na cuta ya yi ƙoƙarin ainihin wato gujewa zuwa gare shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, inna Allah haƙiƙa Allah na mun karanta mu, walakin na aksaran nasu sai dai mahi yawan mutane wa humul kuffaru su ne kafirai la yashkurun, ba su yin godiya ga falalar ubangiji. Wal qasdu min zikir haula'i, malam yace abinda an baton wannan labari na waɗancan mutane Allah ya ba mu shine tashji al mu'minina, domin karfafa mu'minai alal qitali zuwa ga yaƙi. Wali za a dafa alaihi, don haka sai Allah ya haɗa labarin da maganar yaƙi. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa qatilu fi sabilillah, wa qatilu fi sabilillahi wa'lamu anna Allah sami'un alim. Allah madaukakin sarki ya ce wa qatilu ku yaƙi fi sabilillahi ga hanyar Allah, ay li ila idinihi, don ɗaukaka addini ne. Iza alimtum, idan kun san annal mauta ita mutuwa labudda minhu ba makawa gare ta, fal aula, to abin da ya cancanta an ya kuna fihi, mutuwan nan ta same ku a cikin ɗaukaka kalmar Allah, saboda babu makawa sai an mutu. In ka ce kana gudun ka tsaya ka yi ma addinin Allah aiki ko ka yi jihadi don gudun ka mutu, to ba da za a yi haka tsere mu mutuwa, don Allah ya ce kullu nafsun za a yi qatil maut,
kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa, da wanda ya tafi jihadi da wanda ya ƙi zuwa jihadi duk mutuwa za su yi, kamar yadda wani mawaƙi yake cewa wa man lam yamut bis sayfi mata bi ghairihi ta'addadat al asbab wal maut wahid. Yace duk wanda ya ƙi yadda a kashe shi da takobi wajen jihadi to sai ya mutu ta wata hanya. Yace domin ta'addadat al asbab, dalilan mutuwa suna da yawa, ba wanda ya san iyakarsu. Ba dole sai an sare ka da takobi zaka mutu ba, akwai dalilai da yawa na mutuwa, amma ya ce wal mautu wahidun, mutuwa guda ce, mutuwa guda ce. Don haka dalilan yawa gare su, wani abun ma baka tsammanin dalili ne. Ko wani bawan Allah da muke tare da shi ɗan kasuwa ne nan kasuwar ga Tagus, da Allah ta'ala ya kaddaro ajali ne, wato ya kware ga hawan doki, ya iya doki. To yana zanne kawai bakin shago ne sai wani ya zo da doki sai ce a bashi ɗani, kawai ya ce a bashi ɗani, ya tashi ko ya hau ya ko saki dokin nan, ya saki dokin nan, ya saki dokin nan. An yi irin yan gada ɗin gada aka azawa ga rami ta ƙarhe, ta angul ɗin nan na ƙarhe. Dokin na taka wurin sai ko hoto ne ya shige tsakanin ƙarhe da ƙarhe, kawai sai dokin ya dursu ne da shi, sai kai ne ya bugi ƙasa, shi kenan ya sanadiyar ta head, ba zato ba tsammani. ina fata an lura. To kaga ta'addatul asbabu, dalilan mutuwa suna da yawa, suna da yawa. Ba wanda ya san ta hanyar da za ta zo mashi, ba wanda ya sani, ko rashin lahiya, ko hadarin mota, ko hadarin jirgin ruwa, ko na sama, ko na wuta, ko ciwon kai, ko ciwon ɗan kakkarai, ko ciwon ciki, ko ciwon olsa, ko asama, ko shuga, ko mi, ga sunan dai barkatai. Hanyoyin ba wanda ya san iyakarsu, amma dai duk mutuwa guda ce. Da wanda ya mutu ta wata rashin lahiya da wanda an ka sare da takobi wajen jihadi, menene bambancin mutuwarsu? Duk sun mutu ai. To don haka kaga kenan sai Allah ta'ala ya kawo maganar jihadi a cikin wannan, domin wato da wancan labari na ainihin wato abin nan, waɗanda da sun ka guje ma mutuwa, gudun bai tsere masu ba, bai sa sun ka tsere mata ba. Sai Allah ta'ala ce wa qatilu, ku yi jihadi fi sabilillahi. Na'am, yace wa alamu, ku sani annallaha, lalle Allah sami'un mai ji ne li aqwalikum, ga maganganunku, al mukhtalifina, mabambanta, minkum, daga gare ku, sannan alimun masani ne bi ahwalikum, da halayenku, fa yujazikum, kuma Allah zai saka muku. sai Allah ta'ala ya ce man zallazi yuqridullaha من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعف لهم أضعافا كثيرا فيضاعفه أضعافا كثيرا والله يبسط الرزق والله يقبض ويبسط إليه ترجعون والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce man zallazi wane ne wannan istifhamun tambaya ce, wane ne sifatul khabr, sifa ce ta labari, wane ne daga cikinku yuqridullaha da zai ba Allah rance bil infaqi da ciyar da malihi dukiya ta yi fi sabilillahi ga hanyar Allah. Wane ne Allah na tambaya, Allah na shelantawa, cikin ku wane ne zai iya ba Allah rance qardan hasanan, rabo mai rance mai kyawu, bi an yunfiqahu lillahi, ya ciyar da dukiya ta ga hanyar Allah, an ɗibi kalbin bisa ga son zuciya ta halalan tayyiban, wato ciyarwa ta halas tayyiban mai tsalki, bil ikhlasi, tare da kyakkyawan niyyar cewa wanga abu da ya ciyar ne don Allah. Wane ne daga cikin ku zai yin haka? fa yudha'ifuhu, sai Allah ya lullunka mashi adafan kasiratan, lullunkawa mai yawa, min asharatin, daga 10 ila akasari zuwa ga mahi yawa,
wato hiye da 10 min 700 daga lunki 700 ila ma la yaqdiruhu illa Allah, har zuwa lunkin da ba wanda ya san adadin shi in ba Allah ba. Yahudawa da sun kaji wannan aya sun kace kaji wani abu kuma, mu Allah ya hana mu ba da bashi da ruwa a yi muna ƙari, amma kaji shi ya ce a bashi kuma ya ƙara ma mutane. Waya Allah zai musu haka, shi gashi ya ce a baya ka ba da guda ya baka 10, to amma kuma su an ce kasu yi. Wani irin abu ne wanga? Wato suna ganin Allah ya tauye su, tun da dai shi in an bashi guda zai biya 10, to su ma a bari in sun ba da 10 a ba su 12 a ƙara musu. An fahimta ko? Wato wannan wani ma'auni ne na hankali domin ainihin wato yin hada da tsarin Allah. Wallahu Allah ya ƙabidu shi ne ke riƙewa, aw yamsikur rizqu shi ke riƙe arziki, amman ya sha'u ga wanda ya so, ibtila'an domin jarabtawa. Wa yabsidu, wato kenan wanda Allah ya ma arziki mai yawa, ya bashi dukiya mai yawa, jarabawa ce Allah ya bashi. A ga zai yi amfani da wannan arziki na shi ya bi Allah, ya taimaka ma addinin Allah, ya ba shari'a Allah kariya, ko zai yi amfani da arzikin shi ya yi abin da rai ne ka so wanda Allah bai so. An fahimta ko? Na'am, Allahu ya ƙabilu ne ko? Wanda Allah ya jarabta da talauci, Allah ya jarabce shi da talauci, abinda ma zai ci ya yi ƙarhin shi, to jarabawa ce Allah ya yi mashi. A ga zai yi hankuri da wannan hali ya bi Allah, ko ba zai hankuri ba. An fahimta ko? Wa yubsidu, kuma Allah shi ke azirtawa. Shi yubsidu din nan ana karanta shi bi sad, a ce wa yabsudu, a karanta shi da sadun marmakon sinun, ga qira'a Imam Nafi da Imam Kisa'i da Sayyidina Abubakar da Ibn Kasir fi gairu ruwayati qumbul, amma ba ga a cikin ruwaya qira'a ta qumbul ba. Wa bi sin, ana karantawa da sin kamar yadda yake nan rubuce, wa yabsidu li gairihim, ga wani su, ai yuwasi'u, Allah shike yalwatawa liman yasha'u ga wanda ya so, imtihanan don jarabtawa. Fala tabkhalu alaihi, don haka kada ku yi ma Allah ruwa. Allah madaukakin sarki yace wa nabluukum bisharri wal khairi fitina. Allah ya ce muna jarabtar ku da sharri da alkhairi, kuma kowane fitina ne. In ka ce sharri ya kunshi talauci, ya kunshi rashin lahiya, ya kunshi rashin haihuwa, ya kunshi rashin jin daɗi, ya kunshi ɓacin rai, duk wannan daga cikin jarabawa ta sharri. Sannan alkhairi kuma ya kunshi dukiya, ya kunshi lafiya, ya kunshi 'ya'ya, ya kunshi mulki, ya kunshi mukami, dukkan waɗannan sai Allah ya ce kuma duk fitina ne. Kowane fitina ne, saboda kowannensu da talauci da samu, da lahiya da rashin lahiya, da mukami da rasa shi, da matsayi da rashi ne, da 'ya'ya da rasa su, da jin daɗi da baƙin ciki da sauransu, kowannensu yana iya zama maka alkhairi kuma yana iya zama maka musiba. Don haka wanda duk ya same ka, in Allah ya sa ka samu wancan na kwarai, ka yi ma Allah godiya, to sai wato ka bi Allah da shi, ita a godiya. In Allah ya baka lahiya, ka bi Allah da ita. In Allah ya baka dukiya, ka bi Allah da ita. In Allah ya baka mulki, ka bi Allah da shi. In Allah ya baka 'ya'ya, ka yi tsaye ka yi musu tarbiyya don su bi Allah. In Allah duk abinda Allah ya baka na ni'ima, abinda a godiya ga Allah shine ka aza shi ga hanyar da Allah ka so. To in kai haka sai ya zama ma alkhairi. To haka kuma in Allah ya jarabce ka da rashin waɗannan, to shi ma ainihin wato ka yi haƙuri ga rashin wannan abu. Kada ka ɗauki ka ɗora ma wani ka ce wane ne, ai wane ya ja min kaza, shi yasa na rasa kaza da sauransu. To in ka yi haka nan sai zan ka faɗi daga ainihin jarabawar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka. Don haka Allah ya ce kada ku yi rowa ga abin da ya baku, bima wasa alaikum, ga abin da ya yalwata muku. Wa ilaihi turja'un, sannan zuwa ga Allah za a mai da ku fil akhirati, ranar lahira, bil ba'si, da tashi. Fa yujazikum, sai Allah ya saka muku bi amalikum, da ayyukanku. Summa zadallahu targibi fil jihadi, sannan Allah ya ƙara kwaɗaitawa ga aikin jihadi, bi zikiri qissatin, da ambaton wani labari na bani Isra'ila, hazihi wannan. Wato sai Allah ya ɗora da ba mu labarin ƙissat banu Isra'ila,
ga abin da ya shahi matsalar ainihin wato abin nan ɗaluta da jaluta, wanda yake labari ne mashahuri wanda Allah subhanahu wata'ala ya baya a cikin wannan sura, wanda yake shine za mu shiga cikin shi. Allah ta'ala ya ce alam tara ilal mala'i ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم نبيهم ابعث لنا ملكا إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. ألم تر إلى الملأ بسم الله ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alam tara, ashe baka gani ba ko baka sani ba ilal mala'i zuwa ga wasu jama'a min asharafin na daga manya-manyan mutane na bani Isra'ila yajtami'una da sun ka taru littashawuri don yin shawara. Ismu jam'in, wato shi almala'i suna ne na jam'i, la wahida lahu, ba ya da mufradi. Min bani Isra'ila, daga cikin bani Isra'ila, min ba'di Musa, bayan wucewa annabi Musa, ai wato minal aula, min al'ula, wato da ya ce min bani Isra'ila, to min ta farko an kawo ta littab'id don sashi, wasaniya min ta biyu da ya ce min ba'di Musa ya kawo ta lil'ibtida'i domin harawa, ai ba'da wafatihi, bayan rasuwa annabi Musa, ila qissatihim, ashe baka sani ba zuwa ga labarin su. Wa zalika, wannan al'amari, annan Musa, cewa annabi Musa lamma mata sa'ad da ya rasu, khalafahu ala iqamati bani Isra'ila Yusha'u bin Nun. Yusha'u dan Nun shi ya ma annabi Musa a cikin kulawa da bani Isra'ila. Summa Kalibu ibnu Naufa, sai kuma Kalibu dan Naufa, bayan shi kuma summa Hizqilu, sannan Hizqilu. Fa azumatil ahadas, sai ainihin wato abubuwa sun kai ta faruwa ba'dahu, baya ne fi bani Isra'ila, a cikin bani Isra'ila. Wana su ahadallahi, sai sun kai waƙi da alƙawalin Allah da a cikin attaura. Summa ja'ahum Ilyas, sannan sai annabi Ilyasu ya zo, fa aqamahum, ya sake aza su bisa ga tafarki madaidaici, ya dawo da su bisa ga riko da attaura kamar yadda take. Summa Ilyasa'a, bayan Ilyasu sai kuma Ilyasa'a ya zo, shi kuma ainihin wato faqabadahu Allah ya karbe shi. Fa aksarul ma'asi, sai bani Isra'ila sun kai ta yawaita ɓanna ba'dahu, baya ne. Fa azhara lahum aduwwun, daga nan sai Allah ya ba wani maƙiyinsu nasara a kansu. Yuqalu lahu, ana ce mai albalsasa. Shi albalsasa yana daga cikin mutanen Jaluta, min al'amalika, yana daga wata ƙabila da ake ce ma amalika. Fa galibuhum, ya rinjaye bani Isra'ila ala akasar ardihim, ya canya mahi yawan
ƙasar bani isra'ila duk ya mamaye ta, wa asaru min abana'ihim ya kame wasu daga cikin ɗiyansu ya mai da su wato fursunonin yaƙi, waɗanda suke min abana'i muluki bani isra'ila, waɗanda suna daga cikin ɗiyan sarakunan bani isra'ila duk ya kakame wasu daga cikinsu, kwatancin mutum 400 wajen mutum 400 wa 40 da wato da 40 wato mutum 440 gulaman waɗanda suke yara matasa, wa zarabu alaihimul jizya ya ɗora ma bani isra'ila haraji cewa sai sun rinka biyan haraji, wala qauminhum shidda bani isra'ila sun ka samu tsanani ƙarƙashin wancan mutum wanda ya zo daga cikin wannan ƙabila ta amalikawa. Fa ba'asallahu fihim shamwil, daga nan su cikin bani isra'ila sai Allah ya tayar da wani annabi ana ce mai shamwilu. faƙalu lahu sai sun ka ce mashi, in kunta sadiqan, in dai kai gaskiya kake annabin Allah ne, muna so fa ba'as lana malikan, ka zaɓa mana sarki wanda zai jagorance mu nuqatila fi sabilillah, wanda zai samu yaƙi akan hanyar Allah. Wato a cikin wannan ɗan abu da muka karanta akwai abubuwa guda biyu da ya kamata mu lura da su. Abu na farko shine idan ɓanna ta yi yawa cikin al'umma, to Allah na iya turo wani wanda ba cikinsu ba ya zo ya ɗanɗana musu azaba in sun karbu da Allah. Ina fata an gane, wato sai ya zamana jinainansu da dukiyoyinsu suna ta ga banza saboda yawan ɓanna da fasadi. Idan ɓanna ta yi yawa ba a ɗauki tunanin aikin hanyar gyara ba, kowa abin da ya kaso shi yaka yi, to Allah na iya jarabta al'umma da waɗanda za su zo su rinka zubar da jinainansu. Sannan abu na biyu da za mu lura shine cewa jagoranci na jihadi ba haka kawai mutum zai naɗa kai ne ba ya ce ni na jagorance ku zo mu tafi wurin jihadi. Dole sai da wata alaman nan ko dai ya zama malami ne yana karantarwa, ta hanyar karantar wannan jama'a ta su ga cewa ya cancance jagorance su zuwa ga yaƙi da waɗanda suke azzalumai ko waɗanda suke kafurai. Ina fata an gane, kamar yadda kun ga Shehu Usmanu kamin ya yi jihadi da daular gobir, sai da al'umma ta sun kai mu baya a matsayin imam wanda zai jagorance su, kuma ba shi ya naɗa kai ne ba, an fahimta ko. Sannan sayyidina Abubakar radiyallahu anhu bayan rasuwa annabi sallallahu alaihi wasallama da aka zo za a naɗa khalifa, sai da ya gabatar da sayyidina Umar, ya gabatar da Abu Ubaida bin Jarrah, ya ce ku zaɓi shugaba daga cikinku. Sayyidina Umar ya fashe da kuka ya ce ina, ai wallahi baya halasta gare mu jinkirta ka ga matsayinka wanda mun ka san manzon Allah ya ayyana ka akan shi. To kaga kenan dole musulmi su zama suna da jagora wanda zai jagorance su. Wa kana qiwamu bani Isra'ila, samar da wannan sarkin wanda zai jagorance su wajen wannan yaƙi, shi zai kasancewa sanadiyar daidaituwar al'amarin bani Isra'ila. Wato shine da'atu mulukihim, yin da'a ga sarakunansu, wa da'atul muluki lil anbiya'ihim, su kuma sarakuna su zama suna biyayya ga annabawansu. Wal maliku yasusul jumu'u, shi sarki yana jagorantar tarukan mutane. Wato zai zama cewa kowane sarki ga yanki ne, kowane sarki ga yanki ne inda yake jagoranta. Shi kuma annabi dama guda ne aka yi ga zamani, ko da an yi annabawa da yawa a zamani guda, za ka isko cewa littahi guda suke tahiyarwa, ba za su saba ba, ko da an yi su zamani guda. An fahimta ko? Don haka kenan in akwai annabi a wannan zamani, to duk waɗannan sarakuna za su zama masu karɓar umarni daga gare shi, saboda su sarakunan ga ba wahayi aka yi musu ba, amma su annabawan ga ana yi musu wahayi. Don haka duk matsala ta zo masu, za su koma wurin annabawan ne, ya susuhu, ya shugabanci wannan sarakuna. Fazalika, wannan shi an ma'anar qauluhu ta'ala, faɗa Allah maɗaukakin sarki da ya ce iz qalu li nabiyyin lahum, ka ambata lokacin da su bani Isra'ila sun kace ma annabinsu shine Shamwilu fil ashhari. Mala ya ce a cikin wato abin nan bayani mahi shahara cewa a zamanin wannan annabi ne.
sun ka ce mai iba aslana malikan ka zaɓa muna sarki amiran shugaba nuqatilu da za mu yi yaƙi ma'ahu tare da shi fi sabilillahi ga hanyar Allah tantazimu bihi kalimatuna wanda ainihin wato kalmar mu za ta haɗu ya zama mun samu shugaba mai cewa a yi mai cewa a bari wani riji'u ilaihi fitta da biri kuma duk wani al'amari namu sai mu rinka komawa zuwa gare shi ƙalan nabiyyu lahum sai wannan annabin hizqilu a shamilu sai ce masu hal asaitum lalle mai yiwuwa ne ku in kutiba alaikumul qitalu idan har an ka naɗa maku sarki an ka wajauta maku zuwa yaƙi Allah tuqatilu yana ya ku ki zuwa yaƙin ba roƙon Allah ya ba ku sarki nika ji ba a roƙi Allah ya ba da sarkin a ɗora muku zuwa yaƙin kuma ku ƙi zuwa shi nika yi magudu ina fata an gane wato khabru asa shi Allah tuqatilu labarin waccan kalma ce ta asaitum fussila bainahuma an karaba tsakanin su bi shuruɗi da sharuɗa bi sharɗi da sharaɗi wal istifhamu littaqarir mutawaqqi'u bihi ita wannan tambaya da yace masu hal asaitum in kutiba alaikumul qitalu Allah tuqatilu tambaya ce mai tabbatar da abin da zai afkuwa shi yasa ya musu wannan tambaya yana nuna musu idan an ka naɗa musu sarki wa yana yiwa su ki zuwa yaƙin nan ƙalu sun ka ce a'a wa malana Allah nuqatil mi zai hana mu ayi gardin lana wace irin manuwa gare mu a naɗa mu sarki a ce mu hita yaƙi Allah nuqatil ya zama mu ta yaƙi ba fi sabilillahi ga hanyar Allah wa qad ukhrijna min diyarina gashi waɗancan mutane na amalikawa sun kore mu daga cikin gidajenmu wa abana ina sun kame mu na 'ya'ya sun mayar da su bayi ayi gardin lana wani irin kwaɗayi gare mu fi tarkihi a cikin barin zuwa yaƙi wa qad urida lana ma yujibahu bayan kuma an bijiro mana da abin da zai zama wajibi mu hita yaƙi wanga abin da an kai mana ya zama dole gare mu hita yaƙi illa abin da muka bukata shine jagora wanda zai jagorance mu zuwa ga yaƙi min ikhrajil awdan gashi an hitar da mu daga garuruwan mu wal ifradu anil aulad kuma an raba mu da 'ya'yanmu bi sabihim da kame su wa qatalihim da kashe su fa'ala bihim zalika qaumu jaluta wanda yake mutanen jaluta su sun kai ma bani isra'ila wanga ta'addanci min al amalika daga amalikawa kanu yaskununa sahili baharin rum su waɗannan ainihin wato abin nan mutanen jaluta mutane ne wanda suke bakin gehen tekun da ake ce ma baharun rum bai na misira wa falasɗin wanda yake ya shiga tsakanin masar da falasɗin fa'agaru ala bani isra'ila suka tsallako suka kawo hari ga bani isra'ila wa fa'alu bihim sun ka aikata gare su ma marra kamar yadda wancan bayani ya gabata wato sun ka kame ainihin 'ya'yansu sun ka hidda su daga cikin gidajensu akwai saura na'am ƙala ta'ala Allah maɗaukakin sarki ya ce falamma kutiba alaihimul qitalu yayin da aka wajauta musu zuwa yaƙi su bani isra'ilan ga wato tawallau sai suka juya anhu daga birin zuwa yaƙi wato waccan maganar da ya kai masu gudu to sai ga ta tabbata me yasa suka ji tsoron zuwa yaƙi wajabunu sun ka ji tsoro illa qalilan minhum sai yan kaɗan daga cikinsu lam yablagu ushrihim wanda sun ka yadda za su ta yaƙi ko ɗaya bisa goma ba su yi ba na yawansu wa humul ladhina abarun nahara su ne wanda sun ka tsallake teku ma'a ɗaluta tare da ɗaluta kama sayati ya ce kamar da bayani ne zai zo sun ma haddada ala tarikiyil jihad sannan Allah maɗaukakin sarki ya tsoratar ga waɗanda sun ka ƙi zuwa yaƙin nan bi ƙaulihi da faɗa ta yace wallahu Allah alimun masani ne bi zalimin da azzalumai fa yujazihin zai saka masu wa idul lahum wannan narko ne ga waɗanda sun ka ƙi zuwa yaƙin nan fi zulmihim a cikin zaluncin su ala tarkil jihadi bisa ga ainihin wato barin jihadi insha Allah nan ne ƙarshen wannan aya
sai mu tsaya anan. aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. sai tambayoyi kamar da su. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai tambaya ta farko dai ba tambaya ba ce, kamar neman addu'a ne. Take cewa assalamu alaikum, Allah gafarta malam ya ƙara nisan kwana, ina neman addu'a Allah ya biya min bukatoci na alkhairi. Allah ya biya bukata ga baki daya, Allah ya biya muna bukatun mu dukan mu. Wannan kuma take cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam tsawon kwana da lafiya. Mutum ne bai samu sallar juma'a ba, maimakon ya yi sallar wato a zuhur gida sai kuma ya yi raka'a biyu, to malam menene hukuncin sallarsa? Sallah ba ta yi ba, sai ya sake sallar nan, kuma sallar azhar zai yi raka'a 4, da haka sai an sake sallah. Na'am. Ita kuma wannan tambaya ta ƙarshe take cewa assalamu alaikum malam, mutum ne wato mijin shi ya bashi abinci kuma ya ce ya raba mutane, to sai bai samu damar, wato sai bata samu damar rabawa ba, to bayan ya dawo sai yake tambaya ta cewa an raba, sai ta ce a'a, to sai ya kira wasu sai an ka basu, to yawan na abincin da an ka bayar, shin wa'yancan mutanen na farko da an ka fara ce a ba su ya cancanta a ba, ko kuma in ga da an kira daga baya? To shi wakilci an kasata na rabawa, kuma shi ya ce a ba waɗancan, to tun da habba a baya ba, yanzu ya anshe wakilcin daga hannunta, yanzu kuma ya rage gare shi, in ya ga dama ya ba waɗancan, in ya ga dama kuma ya ba wa yansu, don haka bai da ya yi shi adda abun shi, yana ma ga dama ya ce amma ya fasa bayarwar gaba ɗaya, duk babu laihi. Amin salati. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر الكفر والكافرين ودمر أعداءنا وأعدائك وأعداء الدين. Allah waɗanda suka roƙe mu addu'o'i duka kasan su, kasan bukatocinsu da namu, Allah ka biya muna, Allah ka biya musu bukatocinsu, Allah ka biya muna bukatocinmu baki ɗaya. Abinda don muke fata na alkhairi Allah ka sada mu da shi, abinda muke ji tsoro na sharri Allah ka tsare mu da shi, Allah ka kare mu da kariyarka. Allah waɗannan kwanuka masu daraja da aka shiga cikinsu na wannan wata, duka alheran da a ciki Allah ka sada mu da su, abubuwan da a cikin rashin jan daɗi muna roƙon Allah tsari gare su. Allah ka ƙarfafe mu da ƙwarin gwiwa na bauta ma a cikin waɗannan kwanuka. Allah ka ba mu ikhlasi ga dukkan ayyukan da za mu yi. Allah muna roƙonka gafara, Allah muna roƙonka gafara, Allah muna roƙonka gafara. Allah ka karɓi ayyukan mu, ka yahe muna zunuban mu, ka karɓi addu'o'in mu, Allah ka tunkuɗe mu da dukkan tsoro. Allah ka ba mu aminci a cikin gidajenmu, a anguwanninmu, a hanyoyinmu, garuruwanmu, ƙauyukanmu, duk inda al'ummar musulmi suke, Allah ka ba su aminci a cikin wannan jiha ta Zamfara da sauran wasu jihohi na Najeriya da kuma Najeriya baki ɗaya da kuma ƙasashen musulmi wanda a cikin fitinu na kashe-kashe da yaƙe-yaƙe. Allah ka ɗauke muna, Allah ka kawo muna agaji, Allah ka kawo muna agaji, Allah ka ba mu nasara akan maƙiyanmu waɗanda mun ka sani da waɗanda ba mu sani ba. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واغفر لنا ذنوبنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون
wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.